Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Na ba ta maganin bera. To daga nan me kai mata? Sai Assalamu alaikum kuma barkanmu da warhaka. Duk daban da lafiya corona ya kama ni ya cancanci in yi bidiyon nan domin faɗakarwa. Abin da sa ne bidiyon nan hoton wannan yarinya da kun gani kwanakin baya kun ga na yi bayani akan wannan yarinya ce karama sunanta Hanifa shekarar ta 5 an sace ta. Bayan an sace ta aka ringa neman yarinya nan ba a ganta ba. Sai aka bugo mahaifiyarta waya akan ta kawo miliyan 6 ko miliyan 10 ne ma ba ta kuɗi ne ta ga wannan kuɗin. So yarinyar nan yau an wayi gari yarinyar nan Allah ya mata cikawa an ga an binne ta a cikin makarantar bokon su. So wannan da gogon shi a kusa da ita munafiki ilalle algungumi shege maye shine yazo ya sace yarinyar nan malamin makarantar su a shi ya sace ta da ya ga ya nemi miliyan 6 ba a samu ba sai ya ga yarinyar kuma ta gane shi sai ya kashe ta ya kashe ta ya binne ta kuma a cikin makaranta. So abin da ya sa ne wannan bidiyon shi ne kun ga yanzu gashi an kama wannan mutum. So iyaye sai ku san irin mutanen da ya kamata ɗan ku san zuwa gunsu kaka ga malamin makarantar ku tunanin mutumin kirki ne. To mutane yanzu ba imani ga mutum bahaushe musulmi amma abin da zai aikata ko arne da zai aikata ba arne to shi yasa yanzu babu kada ka ga arne ka rinka a wannan arne ne a zamanin manzo Allah ya zauna da arna kuma mutanen kirki ne matsalar su kuma su yi da manzo Allah ba su wannan zamanin mutum ya yarda da manzo Allah amma kuma zuciyar shi ba imani abin da yasa ne wannan bidiyon wannan mutumin ya kamata a ɗauki mataki mai tsanani a kansa ba don komai ba saboda gobe kan wani ya aikata ƙasar mu ta lalace saboda mutum za a kama shi ya yi laifi ba za a hukunta shi ba alƙalai ku sani za ku mutu ku je ku da Allah subhanahu wata'ala domin alƙalanci da kuke yi aikin Allah ne kuke yi kuna cin albasa ne kuna cin goro kuna yanke hukunci tura wannan hukunci da kuke yankewa na ƙarya mai laifi wanke shi dawo mara laifi su wallahi ku sani idan kuka je lahira akwai hukunci mai tsanani domin Allah subhanahu wata'ala ya ce mu adalci junanmu ba adalci ba ku adalci za a kama mutum ya laifi ba za a hukunta shi yanzu wannan in ka bibiya an kama shi yanzu ya yi kisa ya yi laifi babban laifi wallahi ilan bai fiye kwana biyu ba an saki shi ya ci gaba da yawon shi ko mutanen gari suna ganin kowa na jin tsoro kai magana wai a kama shi to duk kamun ya kamata mu tsaya tsakanin mu da Allah mu faɗi gaskiya yau duk kamun da mutum zai ma bai fi kamun Allah ba duk kamun da mutum zai ma mutum zai wulakanta ka ya sa ka a police station ko ya kai ka gidan yara a kulle ka amma kuma mutum ya sani ba wannan abin da ya ma duk shirme ne akwai annabawan Allah da aka masu irin wannan wulakanci aka ci mutuncinsu akan gaskiya musamman annabi Yusufa mutumin kirki mai haƙuri an ci mutuncin shi shekara shi a gidan yari amma daga baya ya zo ya ci riba so ya kamata bidiyon nan a yi shiyar ɗin shi har sai ya je wajen manya wanda ya kamata wani ma manya ne ma sono ne muke faɗa ma manya ko an kama ma shi da kuke ji so mu dai yanzu 'yan sanda mun ji daɗin aikin da kuka yi 'yan sanda sun mara kokari 'yan sandan Najeriya suna kokari yadda ya kamata bangaren alƙalai ba ka kokari ba ku yi kokari dole mu gaya muku gaskiya mutum mara gaskiya sai ku mai da shi mai gaskiya mutum mai laifi ya zama mara laifi wanda yake da gaskiya zama shi ne bi da gaskiya ba a haka shi yasa ƙasar mu ba zaman lafiya muna cikin tura muna ganin su kafirai ne ba sa bin Allah ba sa bin manzon Allah amma kuma suna da kyautatawa a zuciyarsu ko matsalar su da suka kuma manzon ba su karɓi musulunci ba wannan yarinyar kwananta nawa ta fi wata 5 tana hannun wannan Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ya mata kafin ya kashe ta ila sai da ya lalata da ita ya zo ya ci mutuncin ta tukuna ya zo ya shaƙure ta ya zo ta mutu ya kamata a kama shi a mai hukuncin da ko layira ya tafi ba kafin ya je layira ma tun a hanyar zai gane kwanan shi tun anan gidan duniya ya kamata a ni ban ma san da irin hukunci ya kamata a wannan mutumin ya kamata a ci uban shi amma haka za a ga wawaye mutanen mu jahilai akwai a cikin Hausawa akwai jahilai wasu na suna zuwa gidan iyayen suna ana kyauta ashe abin da ya faru da wani kenan ka ji mahukuta ba ku da hankali mutum ya yi fyaɗe da yarinya ya kuma kashe ta kuma ya nemi a bashi kuɗi kuma malamin makarantarsu
sannan wai a je gidan ku je gidan iyayen shi wani cewa shi wani yayi kaza an ka bibiya ma yana da mata da yaya to da Allah a ɗauki hukunci kada mu ji labari ya canja mu ji an sake shi a gari ko an sake shi wallahi sai mun zaƙulo shi yawa ko an sake shi muna nan ai mun san anguwarsu dan ubansa ko an sake ka dai ka bar garin ka tafi wata duniya amma duk inda ka je in dai muka ganka sai mun yi bidiyo mun tona ka shege jama'a da Allah ku share din bidiyon nan ai share din bidiyon nan magani abin kuma abin da kan mu zo mu ji labari ya canja za mu kasa mu tsare